Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, inda yau za mu kawo muku majalisi na manya-manyan sha'iranmu Malam Abdullahi da Malam Abdullahi, wato Malam Abdullahi mai akan aikin wanda yake a birnin Zaria, wanda an yi wannan majalisi ne a unguwan Kusfa, Zaria City, lungun gidan Malam Hamza, ƙarƙashin jagorancin sha'iri Malam Mu'azu, wanda ai saurare lafiya. Allah da girma yake, annabi da girma yake, Allah da girma yake, annabi da girma yake. Kai ka ban zargi, sai mun kasar ka kake, da dole zan mawaƙi, Allah ka sa da mike, shi zan kasar da yake, da shugaba na gaske, don mai aika aike mai haska duka ake. Da girma yake, annabi da girma yake, babban uba na haske, fata mani gaishe burki, gidan ku zan wata ke, abar afa su suka ke, wani ya ji da kake, marhaba ta tarkace, da tsarki ta yi haske, a razibi na gaske, ƙaunar ku tsira da ke. Kasidar na yau, aikin na yau, hidimar na yau da sake, kullum tunani nake, akan girma ta kake, Allah da girma yake, annabi da girma yake, Allah ba da wa yake, annabi rabawa yake, sai na tsaya da yi gaske, bayan abin ya yake, a masar shuru dai ake. Dan asalin abin da yake, manzo Allah, shi ma Allah, asalin abin da yake, shi yaga Allah ya tafi, wanda ku sai ƙarya yake, ga ayan nan na rike, ku tashi ku je tsallake, kuma da na doni take, ya ga rabba a farke bai yin kari ƙarya kake. Da girma yake, annabi da girma yake. Ko batun kusanci ake, annabi sarki yake, Musa ba zance yake, da rabbana a farke, shugaban ya yake, zaɓin sanar sanar ke, dan aikin da wuya yake neman zaki da fuffuke. Da girma yake, annabi da girma. Kai da bawan Allah, shugaba mai Allah. Shugaba mai Allah. Kai da bawan Allah, ya shugaba, ya gaba, ya mai gida, ya garkuwa, ya garkuwa, ya dafa'i, ya dalabi, ya muradi, ya sanadi, ya barshidi, ya muradi, ya barshidi, manzo Allah, manzo Allah, shugaba mai Allah. Hadaran da yau muka balla na gabatar da illa kibari makasan Allah, razumi alkabala ke wa kunga na Allah, ga na wanzan Allah ke wa adadu walla, na zamo laula, ni na zamo laula, rabar dam Allah bai jani a zalala, bawan Allah shugaba mai Allah, ga wakilin Allah mai sauke da bakin Allah, shugaba baballa, akramul kalkilla mai wasila da fadila, mai Khadija da Ramla, mai sahaba na Allah, masu kau da badala, sun zama tutar Allah, la ilaha illallah. Shugaba mai Allah, la ilaha illallah, na tuno da kamala, na kyan manzan Allah, shi kai shi sarki Allah, da ya manzan Allah, ya furta kai shi ya kalla ya ce wa inna kala, wani kai azumi ta Allah, sannan ya sa shi fita illa maska bayan Allah. Annabi shugaban daya, daya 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 daya, ba daya arziki daya, ba daya sijiran daya, duk ba daya ba guda daya, wai wane ne guda daya, manzan Allah guda daya, kowa da amsa ma guda daya, kowa ya tafa ma guda daya. Allah guda daya, oyo Allah, kan madara daya, kan madara biyu, kan madara uku. Kan madara daya, kan madara
biyu kan halara uku kan halara hudu kan halara biyar ɗan gurin kun shawali sarkin da muke kira cikin sallah Allah gaba da gida shi da fitilla isa umma ke sirri na Allah ba na shawali ke sirri da isa na shiryo Allah kai da bin salatan ga wurin mako da mai gidan duka ba mai hasken da shi ya soka a ta babar ta kwaye a san da Usaini yan biyu Allah da abokanan annabi na abubakar da Umar Usmana a ta da Aliyu mai karya arna wasan sa'ar na su shiryo ya mai mulkin da ba a ritaya ya wuce ta da kanzil wulaya yau bara hama ka samu hanya yau gibari ma'arifin mai ba mu tsayu wani aikin sai a ba su tizani mai shehu da shehu mai shafu sai ni ya raga ta ga kauni ko dai da'iman ko daram dam sai Ali ya tafi da'iman yana nan dai sarin da ba mu mun gani mu dai halifofin sa ko ina ta kai dalla suke a tsoron ba a yi hidimar da biyu ya Allah wa rabbana wanda ya gaji ko ina baiti za da kekina samole da Muhammadu mashi bade Allah ga kaki salati kadiri sai ga annabi sirrin Ali shugaba wanda ya zo da tozali wanda ya wurin bana ya yi mashi bade Muhammadu alayhi wa sallam ya Muhammadu kowa ya amsa ma annabi wallahi ni ba zan ma wani ba wallahi ni ba zan ma wanta ba wallahi sai dai umma shugaba ko aka ba ma annabi dole mu gode annabi kowa ya tattafa ma annabi wajen garawa mun girgide marhaba annabi Muhammadu alan wasalen ya Muhammadu mata da mazan mu mun fito ya mana lade da ambatu dan annabi Muhammadu annabi oyoyo annabi oyoyo wajen garawa maharaka marhaba annabi Muhammadu alan wasalen ya Muhammadu barka da sauka ya Muhammadu assalamu alaika barka da sauka mata sauka gani mata sauka sauka ya sauka ya manzan Allah ya manzan Allah sai manzan Allah ya ba ku amsawa ba ku dafa wa Allah ya manzan Allah sadaka Allahul azim Allah ya gama daga sadaka Allahul azim Allah ya gama daga kankan majama sadaka Allahul azim Allah ya gama daga kankan sarkin da ya korama Allah da ya san sama Allah gabani yin ba yau da ni gonan sama inda ya shago zuma sadaka Allahul azim Allah ya gama daga kankan Allah da bin salatu karanta wa asabitu gadan su dan saratu asaka da na nabi tuna yarda ko zan mutu sadaka Allahul azim Allah ya gama
hadaran da babu karshe ta da ka bugu shi duniya kana shi barhama mai kasashe ba ni da ba kare shi sadaka Allahul azim Allah ya zama daga kanka walal azmi min rusuli darajan kasir zamani suka samu girma shi bibita wa khairu kulli ma fi abal batuli sadaka Allahul azim Allah ya zama daga kanka sa'an zai ziyara sama shi bai sallama ba dai yayi ke tai dai yayi ke tai dai yayi ke tai shi bai sallama ba dai yayi ke tai ma Allah ya bai sai Allah ya mai sallama magana anan da girma labarin sa ya girma ma kuma bai wa Allah sama sadaka Allahul azim Allah ya gama daga kanka baro zallahi murhamina ya kira wata dara sanadin su ba da suna bango abin gina ka kira ba har Madina Allahu da zindina Allah ya gama daga kanka gadan mutan fasha mai kauda alfasha dan sayyida Aisha kada ni sirri na shaka sai ma aikin asha sadaka Allahu azim Allah ya gama daga kanka sadaka Allahu azim Allah ya gama daga kanka sadaka Allahul azim Allah ya gama daga kanka an addawa daga kanka an addawa bakin Malam Abdullahi Sha'idi kenan kusa Zaria City wanda aka gabatar a kusa namba sosin gidan Malam Hamza lungun gidan su Sha'iri Malam Ma'azu Zaria wanda ƙarƙashin jagorancin Damsal TV insha Allah ya sayyida mazoma baburashiya ya Fadima ba kwa faɗi ba amsa mata ba kwa faɗi bai daraja bai martaba baburashiya barniya ya sayyida yardajiya ya Fadima ba kwa faɗi ya sayyida ya Fadima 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والهادي bisa biyu ga mu ci gaba da sauraron wannan majalisi insha Allah zamu je wannan mashayirin mu